shawara ta farko da zan ba maza shine kada ma ku fara soyayya da nurse. So abin da nake so in ba mutane shawara a nan shine kada ku manta ku rattaba mana subscribe sannan ku danna kararrawa, haka zalika ku san bada mana like ku saburbudo mana sharhi sannan ku yada wannan dauka. Sunana Khadija Hassan Muhammad. I'm a nurse and also an entrepreneur, the CEO of SDC Wears. Barkanmu da sake saduwa a podcast by Mekaki, sponsored by Shawarma Joint. Sunana Alhassan Abdulmumin Imam. I'm shugaban kungiyar Educational Development and Digital Intervention GEDIP and kuma Chief Visionary Lead na from S to S wanda ke ma'ana from street to school. So like ya kike ganin cewa ya kamata a yi addressing din wannan issue saboda like ai ba a tare aka zama ɗaya ba. Do kin ga like ya kamata a ce mutane su san cewa like me suwa suka so su aura, like suna so su aure a housewife ne ko kuma suna so su aure someone ambitious. So like ya kike ganin cewa ya kamata a yi addressing din wannan issue. Thank you very much for this question. First of all, idan ga maza nake zan yi wannan magana, idan ka san kana da such mentality na cewa baka son like matarka ta yi mingulin ko kuma tana nice duty da wani abu, to shawara ta farko da zan ba maza shine kada ma ku fara soyayya da nurse. Ba ma profession din mu ba, kawai akwai sauran professions din da ka gane suna ɗaukar wa'innan challenges din, ka fahimta, amma na profession din mu yafi yawa gaskiya tunda akwai night duty, so da dama ma mazan abinda suke cewa saboda ai night duty ka gani, sannan idan namiji baya da trust, yana da trust issues kan ma ya fara soyayya da nurse. Abin nan talk more of ma ya fara cewa zai magana aure da ita, ka gane. So shawarar nake so na ba maza a nan shine, shi aikin nursing ya dauki wani yana da muhimmanci yana da muhimmanci in our society, ka gane, saboda yana including saving lives and everything. Like ka kiyasta, for example yanzu a ce ƴan uwarka ce, mamarka ce ko sistanka ce ta faɗi cikin dare ba ta da lafiya, ka tafi asibiti ka kai ta kaga babu kowa a gurin, how will you feel? Kaga you are going to feel bad, right? So such irin wa'inga abubuwan su ya kamata a ce maza suna kaiwa into consideration before making such decision. Na san cewa ba zan wayan ma da kowane maza kai ba, amma at least ya kamata dan yi adjusting abubuwa saboda attack in yayi yawa, ka gane. Definitely yayi yawa. So ni ma akwai abu guda da zan yi adin akan shi, like as you said, before ma mutun ya fara like ya san to wa yake so. Kin san muna da wani problem kwara guda wanda kuma yana ɗaya daga cikin abin da yake kawo ma mutuwan aure. Like ba ma sanin wani kalan mace muke so mu yi rayuwa da ita. Yawa shi yasa tun farko na ce maka ai kan ma ka fara soyayya da mace nurse idan ka san kana da such kind of attitude da sauransu, ka fahimta, saboda akwai matan aure wa'inda suna da yawa a profession din mu kuma they are living in a peaceful life and everything, kuma sannan muna adoring din saboda mazajen su kuma suna ba su ƙwarin gwiwa da wannan, kuma Allah kaɗai san ladan da suke samu su, sannan su ma mazan su ladan da suke samu. So kaga is a very good. So as a nurse, Khadija said, maza ya kamata ku san wa ya kamata a ce za ku aura, ya kamata a ce tun daga farin ka san kai wani kalan namiji ne, an sannan kuma wace mata ce za ta yi resonating, za ta yi align the values ɗinka, saboda mafi mahimmancin abu guda ya kamata a ce mutane su aure macin da values ɗinsu ya zo ɗaya. So maza dan Allah idan ka san cewa kana da ma wannan interest in, so gada ma ka fada ma mace, gada ma ka je ka fada soyayya da mace enough, saboda za a samu problems. Ka je ka samu wanda like ba ta cikin wannan profession in, sai ku samu daidaituwa ba, amma idan ka san za ka yi adjusting ka rage, za ka iya soyayya da nurse da sauransu. Ina fata wannan message din zai insha Allah zai kai saboda akwai Malama Khadija, like you are a nurse and you are also an entrepreneur. So akwai wani abu guda da like mata mafi yawanci yanzu sun karasa, wanda like idan zaki zauna da mace kusan 10 zaki ga cewa guda 2 za a samu suna da wannan abu, which is time management. Like so me zaki iya faɗa akan time management, saboda na san dole like you master time management. Shi yasa kin ka iya tsinta kanki cikin irin wannan halin da kika ciki, ke combining in duka abubuwa guda biyu, profession ɗinki da kuma business ɗinki. So like me zaki iya faɗa akan time management?
So abinda zan iya faɗa akan time management ga yanda na fahimce shi, ana fahimta ka gane? Time management like abu ne wanda zaka sa shi into consideration. For example, zaka yi scheduling abu. Idan kana da abin da zaka yi ga rana, you have to make it into plan. Ka gane? For example, zaka kamar yanzu ni zan da sassafen nan nayi kasuwanci na da safe, sannan na zo nan gurin kuma sannan idan muka kare zan tafi wurin aiki. So duk abin da mutum zai dan adam zai yi ya kamata ya dinga having plan. Ka gane? Sannan kai scheduling komai duk abin da zaka yi. For example, from this time to this time zan yi abu kaza, from so time to other time zan yi abu kaza. So muna a ce dai mutum yana da discipline akan daily abun ga shi daily plans. Sosai. So that's what. So distractions, ya kike beating distractions? So distractions sosai akwai distraction. Ya kike avoiding in distraction? Yeah, akwai distractions sosai, especially kuran aikin mu. Kaga like in a nursing profession aiki ne wanda yake cin lokaci. For example, ka gane zaka tashi tun da karfe 8 ba ka tashi ba sai karfe 3. Kuma a ce kai as an entrepreneur ka gane kuma zaka yi kasuwanci da sauransu. So duk abin da mutum zai yi kuma ni as ni yanda nake yi ka fahimta, like zan yi scheduling duk abubuwan da zan yi a rana. Ka gane? In order to avoid distraction. Yanzu zan ce Fatima Khadija tana da discipline kenan. Kina da discipline kenan. Like you used to follow your track. Yeah, I used to follow my track. Kowa yana da way of the method din da yake bi ka gane domin ya abin da ke so yi in everyday. Ka fahimta? So zaki ga cewa like irin like zaki ga like akwai mata da dama inda suna da ra'ayin fara abubuwa da dama. Kin gane? Like maybe fara business. Like before ki executing idea nan naki na fara wannan business and how long it takes you? Like how long it takes you? So saboda na san ranar da first idea ta zo miki like ya kamata ki fa like before ma dai zan tambaye ki shin sai da kinka zama nurse sannan kinka fara business ko kuma before ki zama nurse ko da ma kina business? So being a nurse and also an entrepreneur na ɗaya daga cikin passion ɗina gaskiya. I've always wanted to be nurse kuma sannan ina so in kasance 'yan kasuwa. So na fara kasuwanci. Double-edged sword kenan. Kawai ni ina so in zama saboda kasuwanci na burge sosai kuma sannan ina so in ga ina saving lives ɗin mutane. So ka gane kasuwanci na fara kasuwanci I think tun ina karama nake da. Okay, tun kina karama. Kasuwanci like tun secondary school a ce zaki zo da abu kaza kina siyarwa da sauransu ka gane. Sannan to a wancan lokacin da ka dauka zaka sayar da abubuwa ne ba dan kuɗi ma wata ran ba za a baka ba kawai dai zaka bar shi ne. To amma dai in lokacin da na fara kasuwanci ma lokacin da na shiga na school of nursing ina 100 level. Lokacin da kina 100 lokacin like kin kai da tunanin intro da komai. Time din kenan, schedule abubuwa kenan. So yana ɗaya daga cikin abin da nake so mutane su fahimta, like su yi valuing time ɗinsu. Like zamana cewa suna da proper plan akan lokaci. Saboda like wannan lokacin shi muke da shi. Shi kawai muke da shi. To idan ba mu bashi matukan muhimmanci ba, so zaki ga cewa like zamu na yin abubuwa kuma without proper result. Haka ne. Without proper result. Okay, so still na tambaye ki akan distractions. Like irin distractions inda nake magana like har yanzu baki kawo su ba. Like akwai distractions maybe from samari, kin gane, from irin friends like bukukuwa da sauransu da na san dole you sacrifice a lot. Kin gane? I know you sacrifice a lot. So like ya kin kai beating irin wa'annan kalan distractions saboda shi ya kamata masu in kallo su ji. Kin gane? Na fahimta. So akwai wani abu da zaka yi ba kasuwanci ba like duk abin da mutum yake so ya a rayuwa dole zai samu distractions. Idan ko daga friends ne ka gane ko saurayi as you said da dai ko family da sauran abubuwa. Sometimes zaka fara kasuwanci ka fahimta zaka fara with small business. Wasu za su dauke shi da muhimmanci za su encouraging ɗinka. Some people will be like just discouraging you from what you are doing. Ba zai je kuna ba bullies. Ka gane sauransu ai ita haka take abubuwan ta kaza. So abin da nake so in ba mutane shawara a nan shine duk abin da mutum yake so ya achieve ga rayuwa sai yayi avoiding duk abubuwan da mutane suke faɗa. Duk wani ji ka ji kai kamar baka ji ba.
ka gani kuma kai kamar baka gani ba shine zai sa ka je kai achieving duk inda kake so kai achieving goals ɗinka. So that's my biggest advice from the viewers. Duk abin da kake so kai ka ji kai kamar baka ji baka gani kuma kai baka gani ba sannan ka sa hankuri. Akwai patience cikin kin san kalmar patience kawai mutane sun santa ne amma ba su sanya using inta sosai haka ne. So like yanzu ke me affects goal inki like in life like me like da kin same shi like zaki ce like yeah you are satisfied. So yanzu dai as I made mention earlier nace maka I'm a nurse kuma sana I'm an entrepreneur. So har yanzu ban yi achieving level da nake so na achieving ba entrepreneurship ka gane ko like ina so in kasance babbar yar kasuwa ka gane like kamar wa kenan do ni bana cikin mutanen da nake danganta kaina da wani to amma dole akwai role model ɗinka ko kuma akwai wanda kake kallo kin gane so like kaman wa ko kuma like wani kalan tsari kike da shi like wanda kike so ke adopting like kaga irin business ina da SDC wares ne ina sai da RT wares sannan ina sai da materials da sauransu ka gane like ina so in kasance babbar yar kasuwa kamar FMK da take na san dole za a yi mentioning saboda FMK gaskiya she is a very successful woman ka gane she is a very dependent woman. Akwai wani sirri guda da FMK take da shi ko zaki iya gane cewa wani sirri ne wanda yasa FMK ta yi suna? Content creation. Yeah, akwai content creation. Akwai slogan inda FMK take amfani da shi wanda take cewa FMK duniya ce. So wannan slogan din ga duk mai business ya kamata ya zama na cewa kana da wani abu kwara guda unique wanda mutanen da sun ji da shi ake ce ma branding. Shi ake ce ma branding. Kamata a ce yanzu ki zauna ki isolating kanki sai ki san cewa wani slogan zaki zo da shi inda zaki beating in competitors ɗinki. Saboda na san definitely akwai mutanen da ke irin business ɗinki ko so su ne ways inda ake bi saboda like ba za ka yi like competition in business is there the room so amma a ce like ma mutane suna valuing collaboration da a ce suna abin competition sosai so ya kin ka fahimci collaboration ni kawai na fahimci like ina ma da wani abu a zuciya na ka gane kaga in the state da muke ciki akwai wa'inda suke da irin business ina so like ina admire ɗinsu sosai saboda ina so in ga mutum yana irin abin da nake so na yi ka fahimta so like duk wata vendor wanda suke sai da RTWS da sauransu ina ganin mahimmancin ta to idan za mu haɗu tare mu gina kanmu sannan mu like mu yi building trust wa junanmu to za mu yi achieve abin da muke so mu yi achieve a business ban ga amfanin competition ba ko wani abu baya da amfani gaskiya saboda abin da kake so kai achieving is different from wanda wani yake so ya achieve definitely so kuma taimakekeniya ne a least da junan ku iya haka ne sosai podcast in shawarma joint ta dauki nauyin kawo muku shi and dan Allah ga da ku manta ku yi subscribing ku danna muna like and sannan kuma ku yi following and idan kana da wani topic inda kake so kai magana akan shi so kan mu faɗa muna shi a comment section so that mu ga cewa za mu yi inviting ɗinka kai ma ka shigo a cikin wannan fagen zantawan namu. Bisalam. Peace. Sannan kakko mata akwai patronizing ina. Gaskiya. Please forget. The best thing that I love about shawarma joint. Yes. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Diabo. You will love it. My favorite snacks of this place is shawarma. Shawarma joint. Shawarma su duniya ce. Ku zo ku cika abuwa ku labari.